wannan shekarar na sarara abokina zai ga wannan bidiyon yana zaune nake shiryawa na ce to ni fa na daina zuwa guri a samun CD a kunna waka na yi ina binta ina mamin. Ya ce me za ka yi? na ce kalangu zan siyo in ana kiɗa a gurin da ya riƙa yin waƙar. A'a ni ina shirya wannan masa abin da Allah shirya mu. Da mahaifiyata ta samu labari to wannan kuma wato wani abu ne ga mahaifa da wato shi ma wani abu ne kamata su koyi akan yayansu. Tun da nake da mahaifiyata bar ta wani baki na magana abin da ba na alkhairi ba. Da ta kira ta yi faɗa ta ce amma ina roƙon Allah ya zaɓa maka abin da ya fi wannan alkhairi. To kaga wannan shine addu'a da ya kamata iyaye su riƙa yi ma yaya. Ni dai ban san zan faɗo harkar wa'azi ba, ban ma taɓa tunani ba. Amma da Allah ya tashi juya abin dare ɗaya na kwana biyu ina kallo yadda ake wa addinin musulunci ƙarya, yadda ake ƙage a ƙaga wa addinin musulunci abin na mun zafi. Wa'inda suke ƙagen ni ina da hujja da zan tunkare su in rusa su amma ina jin tsoro. Tsoron da nake ji ashe wa'inda nake tsoron ashe su ne za su taimake ni. Malamai nake tsoro kar in fito in fara ce a kai ba malami ba. Shi nake ta tsoro da amma ran da nayi kukan kura kawai na tashi da safe sai naga wani ya mutu pastor kawai sai naga ya rubuta ya sa hoton yan ta'adda da bindigogi ya rubuta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewar da haka ya shigar da ta'addanci ya shigar da addinin musulunci. Kawai raina da ya ɓaci ne kukan kura ce ko za a yi manta kife ina kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya na duba naga tunda ina da abin da zan iya faɗa in kare wannan abin to ba ni da hujja na je gobe kiyama in ce a tunda ina da abin da kare bari in kare ko da za a yi min rubutu Allah ya san dan me nayi. Dake Allah ya dubi zuciyata da na zo na yi wannan abu ni ba na yi dan in ci mutuncin wasu ba na yi dan in ci fuska ga wani ba, na yi ne dan naga ana cin mutuncin addini na da annabi na zo ne in kare shi. Allah sai ya ɗaukaki abin da ban taɓa tunani ba a rayuwata, ɗaukakar da ban taɓa tunani ba, ban taɓa kawo ta ba a rayuwata. Allah da ke shi ke da abin sai ya ɗaukaka abin. Malaman da nake tsoron za su yi atakin ɗina sai suka jawo ni a jiki suka ce a ci gaba. To kaga wannan yin Allah ne. Wato wannan abin da ne wannan da'awatawa har yau ban ƙara waƙa ba, ban ƙara sha'awar waƙa ba. To sai na ce to ko waƙa da nake cewa zan yi a fili ba a stu ba ana mun anshi ba ko dai wannan tsarin ne Allah ya juya min da mahaifiyata ta yi mu addu'a na dawo ina yi yanzu a fili ba ta fita wacce ba. To alhamdulillah yanzu ba ni da abin da nake sha'awa irin harkar da'awa. A rayuwata ba ni da abin da nake sha'awa irin harkar da'awa. Kuma kullum ina addu'a daga abokaina waɗanda na sani da wanda ban sani ba, duk wanda ke da dama wanda zai iya ba addini a gudunmuwa daga ɓangarensa Allah ya ba shi iko shi ma ya dawo ya riƙa badawa. Sannan abu na biyu ina son mutane su gane bayan na shigo da awa sai na gane wato shi addinin musulunci shi haska kai yake ba kai ke haska shi ba. Addini na ɗauko irin su misali addinin Hindu ko addinin Buddhism ko Judaism na zo zan tare wannan addini wato in yi muƙabala da addinin Christianity ba abin da zan iya. Kusan dalili yanzu misali addinin da na zo na makale a bayan shi ba ni na goya shi ba, shi ya goyo ni na taho in yi rigima in kare shi sai ya haska ni ba ni na haska shi ba. Wallahi da na zauna na kalli abin hasken da na samu ban taɓa samun irin shi ba. Addinin ne tsarkakakke shine wanda yake da kariya, Allah ya ba kariya ko an kawo dukan ba zai iso gare ni ba, addinin ya kare. Amma da akwai wata baraka a cikin littafin da na zo in kare in aka makota to sai a tuntsarar da ni. To amma a littafin da na zo in kare shine mai ƙarfin ba ni ne mai ƙarfin ba.